Abdullah Amda sini. Haya zamanga. Bada ka tudu na zo zan yi wakiya. Zaina wakiya. Hashim da Safiya da Usai Salih war tabaye. Hai so mai yan hadin abota Allah ya hada. Safiya da Hashim sun zama to abokan juna. Hai yalla. Abota Allah ya da Safiya da Hashim sun zama to abokan juna. Yawa hai aiwa godiya ga Allah daya wanda ya kage soyayya a cikin duniya mai sakawa ga zuciya. Ai a irin wannan kamar ne Allah yayi masoya a irin Safiya da Hashim masu kaunar juna. Yau sun alkawar yin rayuwar abokan takar juna. Aiwa Hashim Yakub baban yin tagwaye. Zaga zuciya san Hashim guda daya ya ratsa Safiya kuma ya samu gun zama ya zauna cikin zuciyar ta tai mai alkawar zai zaman to mai gidanta. Hashim ya yarda Safiya ta yarda za su yi aure auren soyayya su zama abokan juna. Hai Hashim hai wa Safiya Adam. Soyayya ruwan zuma ce. Soyayya ruwan zuma ce. Hashim Yakub angon Usai Salih uwar gidan Hashim maman yan tabaye. Alƙar lafiya uwar gida. Hashim da Safiya soyayyar nan ta kutayi kun zama abun kwatance kun tsira sa'i kun zama soyayyan asali wanda ba su yi shayi kun gagari magautanku kun tsira sa'o'i. Fatan da zan yi addu'ar da zan yi ku zama a tare har abada. Ai matsayin abokan juna za a yo kwatancen soyayya ku ne. In za a yo batu na amana yi ku ne. In za a yo batun gaskiyar soyayya ku ne. Dan ba ku saba wa juna ko da dan kaɗan ne. Kai Hashim da Safiya masha Allah. Ai baban yan tagwaye. Aiwa fatan da nake maka Hashim da kai da Safiya taka Allah ya sa soyayyar nan ta dore har gaban haka. Ku ce sharrin magiya masu roman baka. Allah ya sa albarka ya albarka Hashim da Safiya a cikin abokan takar juna. Hai yalla Hashim Yakub Safiya Adam. Yay. So mai yan hadin abota Allah ya hada. Safiya da Hashim sun zama to abokan juna. Yalla. Yin hadin abota Allah.
lafiya da Hashim sun zamto abokan juna. So bayin hadan abota Allah ya hada Safiya da Hashim sun zamto abokan juna.